Yawa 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 Larabe Adam Zango ne ba sauki yayi lamba daya Prince Production. shi gaba jijjiga muna rawa muna jijjiga ayayaya jijjiga yarinya ta iya jijjiga ayayaya jijjiga muna rawa muna jijjiga ayayaya jijjiga yarinya ta iya jijjiga ayayaya jijjiga soki jijjiga ba gafiya ba ina tono kaman diga shayin ya ji madara kuma akwai shuga wasan ya fi karfin mashkira ta laliga your body on fire rawan anogo taya mai zamani ina mai laya suna juyawa kaman wani taya your body on fire rawan anogo taya mai zamani ina mai laya suna juyawa kaman wani taya jijjiga muna rawa muna jijjiga ayayaya jijjiga yarinya ta iya jijjiga ayayaya jijjiga muna rawa muna jijjiga ayayaya jijjiga yarinya ta iya jijjiga ayayaya in ba mu kawai a hura tashi muna ta basu kashi magai mu fa ba mu fashi too much money in the bank ba abin mu bashi eji ai na iya naushi bulodi na da zafi har ya fi gaushi jijjiga sai mu zuba miki naira tattara muka waka muka rera sakara to ai dole mu yi cara mun yi zarra mun basu a baya su ko su makara dance like I do as I do focus baby dance on na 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 like this like that baby I go give you banana jijjiga wannan rawa ne na masu jijjiga pa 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 kamar bindiga sweet sugar ba wani jaga jaga mu ne muke cinye city har da your ƙauyuka body on fire rawan anogo taya mai zamani ina mai laya suna juyawa kaman wani taya your body on fire rawan anogo taya mai zamani ina mai laya suna juyawa kaman wani taya jijjiga muna rawa muna jijjiga ayayaya jijjiga yarinya ta iya jijjiga ayayaya jijjiga muna rawa muna jijjiga ayayaya jijjiga yarinya ta iya jijjiga ayayaya jijjiga muna rawa muna jijjiga ayayaya jijjiga yarinya ta iya jijjiga ayayaya your body on fire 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 your body on fire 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 your body on fire fire Upgrade Records. it's Prince of the